abokina ka san wani abu wallahi ka ga wannan gidan sai zan baka labari. kyawun gidan da na gani ba ni labari. Abin da yake faruwa kai wai ka san akwai wani yaro a cikin gidan wani dan saurayi sun gajeri yana nan wani dan saurayi gajere haka. Eh. To abin da yake faruwa da kai ce ba sai ba ne dan sai kunta ma wai shine fa yaron da ake cewa wai bai san kuɗi ba. Bai san kuɗi ba totally, ina gaya ma wai shi bai san kuɗi ba saboda ina ga ni ka san me hikimarsa yaron nan mako yanda na fahimta magana ce ta kawai yana nuna cewa bai san kuɗi ne ba saboda ka san babansa akwai citta. dan iska ne Yawwa dama ai criminal ne kaga an ce sumi shege to ne shine yake tunanin cewa idan ya ce bai san kuɗi ba ka gane in ya tafkata asa sai a yi tunanin cewa ai ba shine ba saboda ka san Allah raina mana wayo ji da Allah ya san kuɗi amma ka bari za mu haɗu yawwa to shike Za mu haɗu. to ba magana. ai ina ga ma can banza ne Me za ka yi? faɗa shi zami Allah ya isa ya ce bai san kuɗi a ba wallahi bai isa ba. Kai, zo nan. me ka tsinta a can ciro abin da ke a jiyonka Nawa ce? 20 ce Nawa ce aka ce ma? 1000 ce Ƙaniyar ruwa. Aka ce ma, ka ce baka san kuɗi ba. Sai ni kake